Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Zallar India House TV. Yau gashi nan yau mun kawo muku tattali sabuwar fassara da kamfanin Sultan. Kamar yadda aka saba a koda yaushe wannan bidiyo yana da makullan sirri guda 6. Ga su nan suna wucewa a saman bidiyon. So sabida haka sai ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullan sirri. Sannan link ɗin wannan bidiyo yana a description ko kuma a comment section. A ɗayan biyu ne za ka same shi 'yan uwa. Sannan ga wanda ba su yi subscribe ba, su daure su yi subscribe a wannan tasha. Tattali gashi nan an kawo muku shi. Fim ɗin yana da kyau sosai. So ga wanda suke buƙata gashi nan mun kawo shi a wannan tasha tamu mai suna Zallar India House TV. So 'yan uwa sai a tsaya a kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullan sirri da kuma ganin ko kuma sauraron jawabi. Sannan kada ka tari wannan bidiyon idan ka tare ko da second guda ko biyu so ba ka gane wasu abubuwa daga ciki ba. Ta yiwu ka tare lamba 1 ko 2 daga cikin wannan makullan sirri. So sabida haka ka yi haƙuri. Wannan bidiyon bai wuce minti 3 ba zuwa minti 4. So za ka iya tsayawa ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullan sirri. Bayan ka ɗauki makullan sirri ka zo a comment section ko a description ka zo ka ɗauki link ɗin wannan bidiyon. So idan ka ɗauki link ɗin wannan bidiyon sai ka je ka danna. Dama already ka ɗauki makullan sirri. Idan ya nemi ka saka makullan sirri kawai sai ka saka. So shi yasa ake ce muku za ku kalla tun daga farko har ƙarshe saboda ɗaukar makullan sirri ne. Ga lambobin nan za ka gansu ƙwara 6 ne suna wucewa ɗaya bayan ɗaya a saman wannan fassa ta wannan bidiyon. So sabida haka ɗan uwa sai ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe. Gashi nan tattali fim ɗin yana da kyau sosai. Sultan ne suka fassara shi a wannan satin da ya gabata. Gashi nan mu ma mun kawo muku shi a yau. 'Yan uwa sai ku damarmale ku sheƙe shi. Sannan muna da warning ga wasu 'yan uwanmu wanda suke ɗaukar makullan sirri suna ajiyewa a comment section. A kowane bidiyo muna yi muku warning. A kowane bidiyo muna yi muku warning. Muna yi muku uzuri ne. So idan aka yi warning mutum ya ƙi ya bari so za a iya blocking ɗinka. Za ka ga duk wani abun da aka ɗora ba a wannan tasha. So sabida haka ne ake yi muku warning. Impossible ne kawai ka zo mutum yana son ci gaba a harkar shi kai kuma ka ce dole sai ka maido shi baya. Wannan impossible ne. So ko da yaushe muna yi muku warning. Ga masu yi sai su daina. Sabida kowane mutum ka ga yana harka yana so ne ya ci gaba. Ba wani mutum da zai yi harka domin ci baya. Duk wani abu da kaga ana yi a duniya sabida ci gaba ne. So kada ku kawo mana ci baya a harkokin da muke. Ba ma son ci baya. Muna son ci gaba ne sabida haka ga masu ɗora makullan sirri a comment section muna yi muku warning. So sabida haka sai ku daina. Idan kuma mutum ya ce ba haka ba so za a yi blocking ɗin shi. Ba zai ga duk wani abu da aka ɗora ba. Kamar da wannan tasha ta yi alƙawari ko da yaushe za ta kawo muku fim guda a kamfanoni daban daban. A ko da yaushe ana iya ƙoƙari a ga an faranta muku. So sabida haka ga wanda ba su subscribe ba su daure su yi subscribe. Mun gode.